Ya furci duk na waninka ya za ai a hada ka da duk waninka a harka shehu kai ne ka haska an birne ka tsena da hasken Allah kai ne ka haska an birne ka tsena da hasken Allah ya furci wata mai garama
samin guni ya ainin tijane akwai kada aune ka taimako da zamanar ala akwai kada aune ka taimako da zamanar ala shinka a zuci ke sa dubin jahilci har ma shiga a talauci shehi ka bani abinci na san ka da naci in dabi war ilmi ala tun san ka da naci in dabi war ilmi ala ya farshe kazinawa Allah ku yi godewa ya ba ku taskarawa mai kai sani da sanarwa ku tsige da gawa ku dawo ga sai ku gano da uwa mu fitta da gawa ku dawo ga sai ku gano Allah Shehu Ubagu Hadi Ma'asibar Mahmude Mai tabbatar da jihadi Khairin ka baya da haddi Mun sai da husudi Katina da Jabar Bala Mun sai da husudi Katina da Jabar Bala sau haska dubirninsa har ƙauyuka na kusansa sananinsa ya nada nisa kusansa da nesa har ya game duniyar gata ashe kusansa da nesa har ya game duniyar gata Allah Ja'far ya bayyana khairi mai totunan mukhtari kashin ka ya kashi kauri zakatu jari suka yo da sirri jari kamma zakatu jari suka yo da sirri jari Aminu Bashum dan Shehu Salihu Nazam shatan masoyan Adam gobir da ya zama kundum ga Shehi Adam ne samu shakin bayin Allah ni kam ga Shehi Adam ne samu shakin bayin Allah Ja'far huwa al-fadlatu ya qoramar darajatu tasbihin da babu adatu ina ke ta rubutu a cikin kasidar shehin ala shi ne ke ta rubutu a cikin kasidar shehin ala Ja'far shehu wata mai garama bawan Allah
جعفر مختر ده تكر بير على قادر والله شيخي جعفر كذا ما تذكر ده تتورى الأمام على شو كذا ما تذكر ده تتورى الأمام على cikin kaunar ka ya zama wakin manzan Allah Jafar Shehu ko zama garama bawan Allah muka muda ta dore mun shaida ba wani hure da za ya samu mu zare wannan yabo ya kare ilahu ka hore a gare mu kanar baye Jafar Shehu, warzo mai garama bawan Allah.